Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Musa Aratu kashi na 26. A kusace suka rabu sai suke arba da jarumi Imran tsaye a gaban su rike da fitilar is da kuma takobi a hannunsa. Sannan suka hango Maurice da mahaifiyarsa a cikin gefe ɗaya suna ta share bacci. Abinsu ba su ma san abin da yake kana ba. Cikin zafin nama suka sake hankura za su kai wasu Maurice hari. Amma sai Imran ya tare su suka rinjin tsaye da azababban yaki. Karar haɗuwar takobinsu ne ya sa Maurice da mahaifiyarsa Usaina suka farka daga baccin a firgice. Ko da sun ga jarumin Imran ya yaƙi da wasu bakin dakaru da suka ɓoye fuskokinsu sai su ma suka miƙe tsaye zumbur sai da kuma takobinsu da nufin su taimaka masa. Amma sai musu nuni da su bari. An fi son Maurice suka zuba ido suka zama alƙalli. Shi kansa jarumin Imran bai taɓa haɗuwa da ƙwararrun mayaƙa irin waɗannan masana sarrafa takobi ba. Don wani irin rubdugu ne har suke kai masa cikin baƙin zafin nama ta sama da ƙasa gefe da gefe. Ina shi ma yana da matuƙar zafin nama wadatunan sun sassare shi. Tun ana yin wannan artabu a cikin ɗaki sai da aka fito waje cikin harabar gidan ana cigaba da sifaffen yaƙi. Ya zama da cewa dakarun biyu sun kasa koda lakutar jikin Iran. Shi ma ya kasa lakutar jikin ɗayansu. Sannan yana su zuwa kusa da su Maurice bare su samu damar hallaka su. Maurice da Usaina suka fito daga cikin ɗakin suka cigaba da kallon wannan gumrazu. Suna na ajaban jarumtaka waɗannan dakaru biyu. Ko da aka ɗan jima ana wannan ɗauki ba tare da fuskantar wata nasara ba. Sai dakarun da suka fusata suka sauya salon faɗa. Ya zama cewa suna haɗa da kai laushi da bugu hannu da kafa bayan kai sara. Ai kuwa nan take ɗaya daga cikin su ya samu nasarar naushin jarumin Imran a fuska. Ya bayar taga kamar zai faɗi. Amma sai Turji ya tsaya daram da kafafunsa. Kawai sai Imran ya ji dashi akan leɓensa. Yana shafa leɓen da hannunsa sai ya ga jini. Alamarin da ya matuƙar fusata shi kenan. Shi ma sai ya sauya salon yaƙi. Ya koma yin irin nasu salon. Faruwar hakan ke da wuya sai faɗan ya da rikicewa ya zama cewa ko yana jin jiki. Suna bugunsa shi ma yana bugunsu. Haka ne dakarun biyu suka sami nasarar yankai Imran a lokaci guda. Yankan farko akan dantsen hannunsa na hagu. Yanka na biyu a kafaɗarsa. Amma saboda juriya da jarumtaka irin ta Imran goge zo bai yi ba. Kawai sai ya ɗan ja da baya gyara tsiwa a lokacin da jini ke ɗiga a jikinsa. Su kuwa dakarun a jikin takobinsa ne jinin Imran ke ɗiga. Ko da dakarun biyu suka ga sun samu wannan nasara sai suka murmushi. A tunaninsu sun samu na banza na mai ɗora. Da haka za su iya hallaka shi yanzu far ɗaya. Kawai sai dakarun da suka yi kukan kura suka sake afka Imran. Aka rubuta tsaye da sabon azababban yaƙi. Wannan karan sai su ga zafin naman Imran ya halin kalasu. Da haka da ƙyar suke iya kare harin da yake kawo musu. Nan da nan Imran ya ruɗa su kuma sun sai sai daga tsalle sannan shallake tsawon su. Kafin su yi baya su fuskance shi tuni ya dankara kowanne su sara a gadon bayansa. A tare da karin suka tsanin da ra'ibu suka faɗi ƙasa lokacin da jini ke zuba a bayan su. Ba zato ba tsammani sai suka miƙe tsaye zumbur. Suka daga tsalle sama suka doki kirjin jarumin Imran. Ya tsalle sama ya faɗi tsawon gefe ɗaya. Kafin ya miƙe tsaye sai suka cika wandunansu da iska saboda kuna da azababban gudu domin su tsere. Ai ko sai Maurice da Usaina suka rura su a guje. Aka kasa tsere. A lokacin da dakarun ke tsaron su Maurice suka farga da abin da ke faruwa su ma sai suka bakin a guje. Ko da dakarun suka ga sun kasa sun bakin dakarun sai suka fara sakar musu kibiyoyi. Cikin sa'a kuwa aka samu ɗaya daga cikin su a ƙafa. Ya kurma iyo ya faɗi ƙasa. Har ɗayan ya tsaya da nufin ya janye wanda aka harba ɗin. Sai ga shi ma za a kama shi. Sai take da gudu don ya kai labari. Lokacin da barkarin wanda aka harba da kibiya ya ga ba zai iya miƙewa ba ya gudu. Kuma ya ga sauran ƙarsu Maurice su iso kansu. Sai zare ya toka a jikinsa ya kirɓa a cikin sai kashe kansa. A daidai wannan lokaci ne su Maurice suka iso kansu tare da dakaru. Aka kimaye kayan badakara. Aka tabbatar da cewa ya mutu. Sannan ne jarumi Imran ya ƙara su wajen a guje. Ko da iske gara wannan badakare mai baƙaƙen tufafi sai kawo da tsananin baƙin ciki da takaici. Kawai sai ya yi fuskar badakare ya gama ma taɓa ganin mai irin kazallonsa ba. Imran ya caje jikin gawar da aljihun rigarsa da wallonsa amma bai sami komai ba. Sai ya ke tsaye domin Maurice da Usaina ya ce, hakika kuna da sauran kwana a duniya. Da ta waɗannan dakaru sun hallaka ku. In ba dan Allah ya sa na shigo gidan ba a wannan lokaci. Wai shin waye kuke zato zai ako waɗannan ƙwararru masu kisa domin su hallaka ku? Ko da jin wannan tambaya sai Usaina ta shiru tana tunani. Daga can sai ta dubi jarumin Imran ta ce, babu wanda ya tanadi irin waɗannan ƙwararrun mayaka a layin nan kaf ba sai sarki Maurice saboda ya daɗe yana tanadi akan cikar burinsa. Imran ne ajiyar zuciya ya ce na gode wa Allah da waɗannan dakaru ba su samu nasarar hallaka ku ba. Da jin haka sai Maurice da Usaina da suka darkusa a gaban jarumin Imran bisa gwiwoyinsu suka nuna masa godiya bisa cikin ransu ɗaya. Imran ne ya murmushi ya ce ai mutuwa ku a yanzu ba ƙaramin asara ba ce a gare ni.
kuma rayuwar ko za ta kai ni ga cimma babban burina. Ko da jin haka sai Muraishi da Usainila suka cika da mamaki domin ba su gano abin da yake nufi ba. Da wannan jawabi na su na ƙarshe. Banda dakaru suka ɗauke gawa wannan abakon ba da kari suka tafi da ita. Zaharin Imran ya dubi su Muraishi ya ce, dole ne mu kare karfin tsaro a wannan ƙauyen domin makiya ba za su daina yunƙurin kawo hari ba. Nan dai kowa ya kama gabansa. A shekare da safe bayan kowa kinsa an yi shirin tafiya dajin farauta. Sai aka tara a ƙofar gidan Mazin kamar yadda aka saba. A sannan ne gari ya tafi Zaharin Imran, Muraishi, Usainila da su Zalaiji. Ya fi waɗannan manyan jarumai ku sani cewa har abada ba za mu taɓa yin cewa da kowa. Bisa gudunmawar da ka ba mu. Da sanar Zaharin Imran wanda ya fitar da mu daga duhu zuwa haske. Yanzu kuma ga shi kun dawo da harkar kasuwancin wasu. Daga jiya zuwa yawar baƙi sun fara cin kasuwan mu. Yau a tawa share wannan ƙoƙarin da kuka yi mana Aisha. Ba zai hana ku hakura da shiga cikin wannan daji na farauta. Saboda babban haɗarin da ke cikinsa. Wadda haka sai Zaharin Imran ya lamun shi ya ce, a tun da muka yi alƙawarin shiga babu abin da zai samu jini. Abin da muke buƙata kawai shi ne ku taya mu da addu'a. Ko da babu hakan sai Zaharin Imran ya ji ya maka hanyar da za ta kai shi cikin dajin farauta. Ba tare da fargaba kowa ba kuwa sai Zaharin wasu zaina suka bi bayansa. Hassanali da Lushera ne daga baya a can. A can birnin Mutera kuwa Sarki Imran da Sarki Muraishi na zaune a fada cikin kabuwa bisa jin da waɗannan dakaru masu baƙaƙen tufafi waɗanda suka je kashe Muraishi da mahaifiyarsa Usainila. Amma shiru ba su dama a lokacin da ake sa ran dawowar da su. Al'amuran da ɗabin zama hankalin sarakan kenan suka su zaune ko tsaye. Kusan sai ga ɗaya daga cikin dakarun biyu ya shiga cikin fadar yana walai kamar zai faɗi. Zuri na zuba daga gidan bayansa. Cikin ɗaya wata Sarki Imran sai ta rubuta ƙarin ya tallafi shi da hannayensa biyu. A lokacin da barkarin ke ƙoƙarin mutuwa, ya daga masu tsayaci. Ina da abokin aikin naka, shin kun samu nasarar kashe Muraishi da mahaifiyarsa kuwa? Barkarin ya buɗe baki da ƙaryaci. Ranka ya daɗe wannan baƙon jarumi ne ya ceci rayuwarsu lokacin da muka shiga cikin masaukinsu. An kashe abokin aiki na a can, ruwa da ƴan laƙar suna. Na faɗa mabance daga wasu idanunmu da karan suka fi. Jikinsa ba ma ɗaya sandar ya zama gawa. Kuma daga nan haka sai Sarki Imran su kura da ɗan iyo. Sai tsananin baƙin ciki da fusata ya miƙe sai zaune. Wadda yau Sarki Muraishi dole ne mai shirin ƙarshe. Yanzu mu tafi Izuwa wancan ƙauyen domin mu yaƙi su Muraishi da shi kansa wannan baƙon jarumi wanda yake kare su daga sharrinmu. Da jan haka sai Sarki Muraishi ya dubi Sarki Imran cikin alamun matuƙar damuwa ce. Ta yaya kuke ganin za mu iya samun nasara a kansu alhalin sun san cewa muna har da rayuwarsu. Tun da yaushe mun tura a kashe su ba mu samu nasara ba. Sun tsallake rijiya da ba. Sarki Imran sai ya guntun murmushin mugunta ya ce, a yakin suna na za mu kayan cikin mahamayar Baratu. Tun daga nesa za mu sa a yi musu. Tun daga nesa za mu sa a yi ta harba a ƙauyen kibiyoyin wuta, yadda ko da kibiya ba ta sauki mutum ba, bai isa ya tsallake masifar wuta ba. Kwana da kuma da cikin ƙauyen sai ya fi wani. Ko da jin wannan batu sai Sarki Muraishi ya bushe da dariyar farin ciki, saboda ya tabbatar da cewa wannan dabara da Sarki Muraishi ya zo da ita dole ne ma a samu nasara. Nan take Sarki Muraishi ya ba da umarni aka fara shirye-shiryen yaƙi. Sai da aka tara mayaƙa sama da 500,000, 300 daga cikinsu duk masu kwari da bakani. Nan da nan aka gama kintsa komai Sarki Muraishi da Sarki Muraishi suka yi waɗannan dakarun yaƙi jagora, sai fice daga cikin birnin Mutera. Dubban ne dubiyan waɗannan dakaru da ji cewa za su je su yaƙi ɗan ƙaramin ƙauye ne, wanda gaba ɗayan mutanen cikin sama ba su wuce mutum 20,000 ba. Dole ne ransa ya ɓaci, saboda kawai zalunci. Rashin sani ya fi dare duhu. Inda su Sarki Muraishi sun san abin da zai biyo baya, da ba su yi wannan kuskure ba, labin bayan su Muraishi. Nan da nan su Sarki Muraishi suka ci gaba da dubba wannan ƙauye cikin tsananin sauri ta hanyar amfani da ƙarfin siyarin tsafi don gazar sai nisan tafiyar. Aiko sai gashi sun iso ƙauyen da safe, kuma ta zararsu da su jarumin Imran da su tafiyar da suka yi zuwa dajin farauta ba ta wuce ta rabin sa'a ba. Lokacin da tazarar da ke tsakanin rundunar su Sarki Imran da ƙauyen ba ta wuce taku 100 ba, sai Sarki Muraishi ya bai wa su kwari da baka umarnin su fara kunna wuta a cikin kibiyoyinsu. Lokaci guda aka sake ba su umarnin harbi. Kai ce, mutuwa ba ta da lokaci. Nan fa aka fara yi mutanen ƙauyen ruwan kibiyoyin wuta, sai dai kan kibiyoyi sun soki mutum kuma wuta ta kama cikinsa. Take mutane suka rinka kalmar shahada suna mutuwa. Ƙauyen gaba ɗaya ya mutse da mutane da ƙauyen gaba ɗaya ya mutse. Mutane maza da mata, yara da manya suka rinka guje-guje da iface-iface domin su tsira da rayuwarsu, amma babu wajen gudu. Mutuwa ce kaɗai matsayarsu.
Allahu akbar. Wani rashin imanin mutum idan ya ga yadda wata ta kama ƙauyen gaba ɗaya tana ci ganga kuma ya ga yadda ƙananan yara mata da tsofaffi suke mutuwa dole ne tausayi ya kama shi ya zubar da hawaye. Haka dai aka ci gaba da yi wa ƙauyen ruwan kibiyoyi har sai da aka daina jin ihu da koke-koken jama'a, kuma sai da ƙauyen gaba ɗaya ƙone ƙurmus sannan aka daina harba kibiyoyi. A sannan nan rundunar ta sarki Imras ta ƙara sadar da ƙauyen. Kudin sarki Imras suka gaba ɗayan mutanen garin sun zama ga kuma sun babbake sai suka kama dariyar mugunta da farin ciki. Sai da suka yi dariyar suka gaji a lokacin da komai ya gama ƙonewa sai toka da hayaƙi da ƙananan garawaji. Sannan sarki Imras ya ba da umarnin a shiga cikin ƙauyen a neman wasu gawan Marais Musulainar ta jarumin Imran domin su shaida da idanunsu su tabbatar da cewa sun mutu. Al'amarin sai jarumin Imran kuwa lokacin da suka nausa cikin daji farauta suka darfafi inda wannan dodon ne take, sai da suka tafiya rabin sa'a sannan suka hango tsaunin da aka tabbatar da cewa a kansa dodon ne take rayuwa. Nan take jarumin Imran ya jiyo domin ya dubi sauran abokan tafiyar. Kawai sai ya hango alamun tararin hayaƙin wuta a can ɓangaren da ƙauyen yake. Cikin tsananin kiɗimewa da ɗin wuta ya nuna su marasa hayaƙin da hannunsa. Su ma a ruɗe suka rai gaba suka yi arba da haidon. Take jarumin Imran ya ce tabbas babu lafiya an kawo wa ƙauyen can hari. Bayan tawowa mu cikin razani Zaila ta dubi Imran ta ce to yanzu yayi abin za mu ƙarasa wajen wannan tsauni ne mai haƙi da ko kuwa za mu koma can ƙauyen ne mu kai musu agaji. Imran ya ce ai ba shi da wani amfani mu je mu yaƙi su dodanniya a yanzu tun da waɗanda za mu yi yaƙin domin su suna cikin masifa. Kawai ku zo mu ruga da baya. Imran na gama kuɗin hakan sai jiya da baya falfala da azababban gudu. Nan take su jarumin Imran suka rufa musu baya. Birnin Mutera kuwa a daidai lokacin da sarki Imras zai kwashi dakarun yaƙi suka fice daga cikin birnin. Sarkin barayi Zaltar ibn Mazwar ya bayyana tsanin a ƙofar gidan sarauta. Ga shi da gidan a kewaye yake da dakarun masu tsaro, amma ta gaban sai wuce kuma shi ya cikin gidan ba tare da wani ya shi ba saboda ƙarfin siransa. Sai da ta zai shiga a cikin turakar sarki Urais asirinsa bai tauna ba kuma duk inda ya iske ƙofa a rabe sai dai kaga ya ratsa ta cikin bango ya wuce tamkar ratsawar danshi daga cikin ƙarƙashin ƙasa. Lokacin da ya tsinci kansa a cikin turakar sarki Urais sai ya shiga laliban wannan kwalabar sirri, amma sai da ya caje turakar gaba ɗaya ko ina da ina ko alamunta bai gani ba. Al'amarin da ya mata kaddubin zan hankalinsa kenan ya fara tunanin cewa shi kenan ya yi asarar maƙudan kuɗaɗen da ya daɗe yana mafarkin mallakarsa a rayuwarsa. Har ya juya zai fice daga cikin turakar sai ya arba da wani ɗan ƙaramin gunki da aka sauke shi a jikin wani ɗan rami da ke jikin bango. Kai tsaye ya je gaban gunkin na sa hannunsa don ya ɗauko gunkin. Yana janyo gunkin sai ya ga wata ƙofa ta buɗe a cikin bangon wacce ko alamunta babu. Yana leƙa cikin ƙofar ɗakin sai har gotar kasan kayan tsafi iri-iri. Cikin tsananin farin ciki ya kunna kai cikin ɗakin ya ci gaba da neman wannan kwalba wacce aka sa gashin sirri a cikinta. Ai kuwa bai daɗe yana dube sai ya ga wata ƙaramar kwalba a cikin wata baƙar akwatin ƙarfi. Babu alama wata ƙofa a jikin kwalbar, amma kuma ga wani siririn gashi a cikinta. Cikin alamun tsananin tsoro zai tare kai hannu zai ɗauki kwalbar amma sai ya kasa. Kawai sai ya karanta ɗan lasirar ƙarfe guda uku sannan ya ɗauki kwalbar. Bisa mamaki sai ya ga ya ɗauki kwalbar lafiya ba tare da wani abu ya same shi ba. Nan take ya bushe da dariyar farin ciki sannan ya girgiza ya ɓace ɓat daga cikin ɗakin tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wajen. Ƙauyen Salmar kuwa lokacin da sarki Imras suka sa aka shiga cikin ƙauyen a nemo musu gawar Samaris sai da aka caje ko ina amma ba a ga gawar tashi ba. Al'amarin da ya matuƙar ɗuban zama hankalin su kenan auna. Sarki Imras ya kurma uban ihu ya ce tabbas mun yi babban kuskure da muka baro birnin mu duka. Jikina ya bani cewa can birnin za Samaris suka tafi. Idan kuwa can ɗin suka tafi lallai za su yi ƙoƙarin ɗauko wannan gashin sirrin da zarar sun ɗauko shi kuwa shi kenan har abada ba za mu iya kawar da su ba sai sun samu nasara a kanmu. Babu wani abu da za mu iya yi a yanzu face mu ruga zuwa birniya domin mu hana faruwa haka. Yana gama faɗin hakan ya bayar da umarnin a ƙauyen a koma zuwa birnin Mutera. Nan take gaba ɗayan tawagar ta zuya da gudu. Ana zaburar dawakai aka ɗauki hanya. Tafiyar su sarki Imras da kamar rabin sa'a. Sai ga su jarumin Imras sun ƙara su ƙauyen a guje. Kudu sai da yadda aka ƙone ƙauyen gaba ɗaya aka kashe gaba ɗayan jama'a ƙauyen maza da mata. Sai dukkanin su kama da tsananin baƙin ciki da tausayi. Sai fashe da kuka. Gade suka ci gaba da ruwa gawarkin suna kuka saboda tsananin baƙin ciki. Saboda tsananin baƙin ciki ma jarumin Imran bai san sa'ad da ya kwara uban iyo bai durƙushe ƙasa. Daga can sai ya miƙe tsaye zambur a fusace ya zare takofinsa. Yayin kura zai ruga da gudu ya bi bayan sawun dawakan sarki Imras. Sai su zai ta yi ta sha gaban su ta ci. Ya kai jarumin jarumai ka sani cewa
Idan muka bi bayan abokan gaba a yanzu, ba za mu samu nasara ba saboda bisa ganin sawun dawakansu suna da tsananin yawa, kuma ka san cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Da zama ka sai jarumi Ibrahim ya dubi su Zainab fusace ya ce, kawai ki ce ba kya so na je na yaƙi mahaifinki saboda na tabbatar da cewa shi da sarkin Imran ne suka yi wannan mummunan ɓarna, saboda sun turo a kashe su Marai su ba su samu nasara ba. Da zama ka sai hawa ya zubo wasu Zainab ta ce, ban taɓa goyon bayan mahaifina ba bisa duk irin zaluncin da ya yi a baya ko a yanzu. Na hana ka zuwa ka tunkare shi ne a yanzu saboda na damu da rayuwarka da lafiyarka, kuma a shirye na kan taimake ku yaƙi mahaifina da sarki Imras domin a kawar da su. Abin da ba zan iya ba kawai shine ba zan iya kashe mahaifina ba da hannuna. Aljaharin Imran ya buɗe baki zai ci wani abu, sai Wasanila ta tare numfashinsa ta ji, abin da wannan yarinyar ta faɗa maka gaskiya ne. Idan aka ce za ka bi bayan sarki Urais a yanzu ka yaƙe su ba za ka taɓa samun nasara ba, kuma babu wanda zai iya tsayar da rayuwarka ba ce ubangidanka. Ko da jin wannan batu sai jikin jarin Imran ya sanyi, kuma ya dubi Wasanila cikin tsananin mamaki ya ce, yanzu kina nufin ki ce da ni yin imani cewa babu wani ƙarfi wanda ya fi na ubangijina? Wasanila ta yi ɗan guntun murmushi ta ce, duk mai hankali kuma mai son gaskiya dan yayi la'akari da irin nasarar da ka samu a bakin kogi har shi wannan ƙatuwan kada ya tabbatar da ƙarfin ubangijin musulunci. Na yi maka alƙawari ne da ɗana Muraisu za mu karɓi wannan addini naka mai daraja da adalci, amma ba yanzu ba sai bayan komai ya lafa. Don faɗin hakan ke da wuya sai suka hango wani mahayi bisa kan doki a sukwane da rufafusu. Gaba ɗayansu sai suka zare takubbansu suka jiyo suna kallon mahayin suna jiran ƙarasuwarsa. Ko da ya ƙara ƙarasuwa sai Wasanila ta shaida mahayin ba kowa bane face sarkin barayi Zaltar ibn Mazwar, wanda fuskarsa ke cike da annuri alamar cewa ya samu nasarar aikin da aka tura shi. Cikin tsananin farin ciki Wasanila ta zuga zuwa wajen Zaltar ta tare shi. Zaltar na isowa dab da ita, ya zale samun dokin sai tsaya cak, bai sako da kan dokin nan take Zaltar ya ɗauko wannan kwalbar sirri daga cikin aljihunsa. Ko da Wasanila ta arba da wannan kwalba sai ta kai hannu da zakun ta karɓa, amma sai Zaltar ya janye na sai da bai ta ci. Haba ran ke daɗe, kai da sauran magana, ya za ki karɓi wannan kwalba ba tare da kin bani cikon ladana ba? Ko da jama'a sai Wasanila ta yi murmushi, nan take ta raɗa Zaltar waɗansu kalmomin tsafi guda uku, sannan ta ce sai mun haɗa a birnin Lairub a ranar da ɗana ya hau karagan mulki. Nan take Zaltar ya rasu na yi godiya ga Wasanila sannan ya mata sallama ya ba ta wannan kwalba, kuma ya bi dokinsa ya juya da baya zaburi dokinsa da gudu cikin tsananin farin ciki. Muraisu ya rogo da gudu wajen Wasanila ya ce, ya ke na me ake ciki yanzu? Shin sarkin ɓarayi ya yi nasara? Wasanila ta ce ƙwarai kuwa, buƙata ta biya. Yanzu mu je wajen su jarumin Imran na yi magana da shi. Nan take Muraisu ya take wa Wasanila baya suka dawo wajen su jarumin Imran. Da zuwan sai Wasanila ta dubi Imran cikin natsuwa ta ce, ya kai jarumin jarumai, bai sani cewa ni da ɗana yanzu mun samu abin dogaran da muka tabbatar da cewa za mu iya yaƙar abokan gaban mu hallaka su. Ka sani cewa kai ma yanzu ka yanke wa sarki Urais hukuncin kisa don da sun kashe ƴan uwanka musulmi. Zancen yin sulhu ya ƙare. Ina mai roƙonka da ka ba mu dama mu je mu ƙaddamar musu mu wutashe ka yaƙi da su. Lokacin da Wasanila ta zo na azancenta sai jarumin Imran ya shiru yana nazarin al'amura. Dalilin ko shi ne kin yi alƙawarin za ki karɓi addini na ke da ƴanci. Bayan ku izini ku je ku yaƙi abokan gabar taku. Idan kun fuskanci wata matsala ko kuma kuna buƙatar gudunmawa ko aiko nan, yanzu za mu tsaya mu binne gawawwakin jama'a tare a kai shi a wannan ƙauye. Kuma mu yi musu addu'a game da neman makoki na kwana uku saboda baƙin cikin abin da aka rasa. Bayan kwana uku za mu wuce zuwa birnin Lairub domin mu kai musu sallan addini na. Da zarar kun samu nasarar kawar da sarki Imras sai ku tafi birnin Lairub ma da can. Ko da ban faɗa muku sai jarumin Imran ya rubuta jarumin masu zira da shawarar da Hassan ya ce, ana tausaya muku bisa kasancewar yanzu iyayen ku sun zama manyan abokan gaban mu. Muna mai shawartar ku da ku ɗauki haƙuri da dangana domin wannan al'amari muƙaddari ne daga Allah. Ya kai sinari ba kai mu'min ne matsayinka. A ga yar uwarka ta karɓi addini ma kai kuma ba. Ko da jin wannan tambaya sai hawaye ya zubo Hassan ya ce, har yanzu na ga zahiri da idanuna. Haka bani da saurin kokonto akan addinin musulunci. Shirye nake na karɓe shi yanzu. Mahaifinmu ko sarki Imras duk abin da ya sami shi ne ƙaddarsa. Tun da tsantsin da ya ja ruwa shi ruwa ke duka. Da jin ka sai farin ciki ya lullube su jarumin Imran.
Nan take biya Asnal kalmar shahada ya maimaita. Al'amarin da ya jefa Rashida cikin tsananin murna da farin ciki kenan. Bisa musulunta ɗan uwanta Asnal. Musulmi da Marais kuwa sai suka zagaya zuwa bayan wata bishiya suka tsaya. Take anan Musulmi ta karanta waɗansu ɗalasan na tsafi ta tofa akan wannan kwalba. Kawai sai kwalban nan ta kashe. Wannan silin gashi da ke cikinta ya tashi sama ya shige cikin bakin Marais. Faruwa akan ke da wuya sai Marais ya ji wani irin azababban ƙarfi ya shiga jikinsa. Wani busa Amatu kuwa da ke rataye a bayansa sai ya kama jijjiga tamkar ruwa ne ya shige shi. Kawai sai Marais ya kurara wani uban iyo sannan ya ciro ƙawan daga bayansa ya kafa a baki ya busa. A har busa ƙawan ta cika nahiyar gaba ɗaya ta firgita kowa da kowa.